dubu albarka. To ya Allah da tambaye ku, wai idan ba ku yi mana kara ba mu kallon ku su ba za ku yi wa. Kuma ku manta duk tafiyan mu ɗaya ba ku gaba dukkan mu ɗaya kowa ka bane duk su ba ta. Da ke ma Allah ku ba shi hannu dan daraja annabi. Asaba aminu. Aminu mu ne kawai. Dan Allah dan annabi ina da lokaci guda ɗaya akan ku musu yana. Dan Allah. Aliyu sabon yaro saboda lokaci da Allah a taƙaice a nan takaita. Wace waka kuke so a yi muku? Wace waka kuke so a yi muku? Allah ku zaba wace waka kuke so? Awaye ko ba? Bidari ba ya yi. Ƙaunar rikice ta sa da hawaye duba. Ƙaunar kashe ta sar da hawaye duba min dan uwa, na fidda kai cikin sa abokai ka kore damuwa. Dole a ce da su shine daɗin rayuwa, na zaɓe ki inda ke ba na samun damuwa. Ni na gane haddari ke tashin shamuwa ke zan Abokai ka